Wai ɗakin wani abba ne. da haka bai mishi ka dan dauko mun ta Ƙarshen layi. a hacan ka zo ka dawo Na buɗe. Kai. Aku apa? Baba sana ko ko ambal. Mana ba? Ala jasta no kayane ba kan ka. Mala alu. mala alu Alu. na koren tun da Allah ya riga rashi na koren kana Ya ya. Allah